Jamil Sharif Studio. Dani da kai Allah ya damu. So kula da ni Umar DJ ni naki ne, karki ɓata ranki soyayya da ke nake tintini. Kin zama bango mashin gina na, ba zauto iska na shaka na, in babu kai ni ma babu ni. Hayya ni taka ce Umar DJ. na baki kaina. Ne ya damu da ke, nisan ki na kai, na ji muryar ki zana saki.